Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Auta MG Boy cikin shekara ta 2024. Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka. Yau ma dai kamar kullum muna tare da wani mawaƙi shahararre wato Auta MG Boy. Mai yadda kuka sani, mawaƙin Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne wanda ya kasance da yin waƙoƙi a kowane lokaci zafafa waɗanda suke faranta ran al'umma musamman ma masoya. A daidai wannan lokaci cikin sabuwar shekara da muka shiga ta 2023, mawaƙin Auta MG Boy ya saka wata sabuwar waƙa shi ma cikin waƙoƙi samfuri-samfuri da ya a cikin wannan shekara ta 2023. Wannan dai waƙa ta kasance cewa waƙa ce wadda ta yi fice a cikin jerin sababbin waƙoƙin da ya cikin wannan shekara ta 2023. Sai dai kafin mu nisa a cikin wannan shiri namu mai albarka, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha ta mu mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Idan kuma ka daɗe da yi mana subscribe to ka taimaka kai mana liking, kai mana comment domin jin ra'ayinka, domin farin cikin ku shine farin cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Mun gode. Baya ga haka, ku daure ku yi mana liking, ku yi mana comment domin samun karfin gwiwa na ci gaba da jajircewa wajen kawo muku sababbin waƙoƙi daga fasihan hazikan mawaƙan Hausa a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, a daidai wannan lokaci cikin sabuwar shekara da muka shiga ta 2023, an yi sababbin zafafan waƙoƙi daga mawaƙa mabambanta. Sai dai Auta MG Boy din shi ma saki zafafan sababbin waƙoƙinsa, wanda a wannan lokaci nake farin cikin sada ku da ɗaya daga cikin zafafan sababbin waƙoƙin ne a cikin wannan shekara ta 2023. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu mai albarka domin sada ku da wannan sabuwar waƙa zazzafa wadda dole za ta faranta ranku. Kamar da yadda kuka sani, tun a baya shekaran da suka gabata da shekarar ta 2022 da muka wuce, Auta MG Boy din a wannan shekarar ya yi sababbin zafafan waƙoƙi waɗanda suke tafiya da zamani. Sai dai salon nasa ya ci gaba da canjawa har izuwa wannan sabuwar shekara da muka shiga ta shekara ta 2023, wanda ya zo da wasu abubuwa sababbi cikin yanayin sakin waƙoƙinsa, domin yanayin zamani yana tafiya da yanayin kawo sababbin abubuwa. Haka Auta MG Boy shahararren mawaƙin ya kasance shi ma a kowane lokaci yana kawo sababbin lamarurruka cikin waƙarsa domin inganta yanayin sana'arsa, faranta ran al'umma musamman ma abota bibiyar shirye-shiryen waƙoƙinsa a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, a wannan lokaci da Auta MG Boy din wannan zazzafar sabuwar waƙa da suke a wannan lokaci ta zo da wani yanayi na musamman na daban a cikin jerin waƙoƙin da ya yi a baya, wanda wannan waƙa ya yi ƙoƙari ya ga cewa tabbas ya yi waƙar mai nagarta cikin yanayi da salo na fikira na musamman a cikin wannan waƙa, domin ya ga cewa bai ba wa masoyansa kunya ba, kuma sannan ya sanya su a cikin kundin nishaɗi da farin ciki. Saboda haka ya yi amfani da fikira da basira gurin saka masoyan nasa zuwa cikin kogin farin ciki a wannan lokaci. Saboda haka ya saki wannan zazzafar waƙar wadda nake farin ciki nan ba daɗewa ba nake son na sada ku da wannan waƙa domin kunnuwanku su jiye muku. Sai dai kada ku manta, har wa yau ina tunasar da ku cewa idan wannan ne karanku na farko izuwa wannan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Don kuma har kun daɗe da yi mana subscribe din, to ka taimaka kai mana liking, kai mana comment domin jin ra'ayinka, domin farin cikin ku shine farin cikin wannan tasha ta mai albarka, tare da samun ƙarfin gwiwa na samu muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci, musamman zafafin waƙoƙi daga fasihan mawaƙan Hausa. Mun gode.